Maje. Yola. Haba mai gida. Yarinya za ta tafi talle? Talle Tallan biredin nan na 500 na tara fa yanzu ga shi sauran ka zaka wanta. Allah ne za a je talla. To ba za ta talla ba? Talla za a talla mana. Da haba dan Allah. Kin Allah kalli fa biredin da sauran ba za ta je ta ƙara san Allah. Kin ban san ka ba na san Allah. Billahi alazim talla. Sai dai in bana nan. Ni koya ta din na nake in je ni na haife ta ni tsigai sai talle ta. Ni kuma ba zai ni bu gidaje ya ta bu gidaje ba ba zai ba ta maka ba tallan ba wannan tallan da ba ke so ta maka ba tallan ba ta dai kotan ilimi za ta yi ilimin me in ta aure mijinta zai koya mata karatun fatiya zai koya mata komai a yanzu ko ba sai ta yi tallan mu nemi Samira mu nemi kwalla ba in ta aure mijinta zai koya mata ha kawai gaskiya ne ya ta kawai sai ta yi tallaka ta mala sai ta yi talle ƙarya ne. Ina raba ki da ni ma ina raba ka da kai ni. Madalla kuma ya ta ce ta marasa mutunci samin jaye. Matsiyata. Shegu bi shinkafa da wake. Kuma dan Allah. A to ai gaskiya ina tana ta kalle. Da kana mata gwangwani a ɗakin ta ne. Kuma me? Kuma to shikenan. Fito ya kike. Fito kai to fito. Biredi ne. Wannan ne ko? Wannan ne ko? Shi ne. Wannan ne. La ilaha ba za kai abin nema ya samu. Shi ne ko? Shi ne ko? Shi ne. Za a je tallan ba za a je tallan ba. Alquran. Aka kai haka da biredi na. Kai haka da biredi. Sai Allah. Yanda ne da biredin nan kai ne. Biri ya yi kama da mutum, ka ce yunwa kake ji tana nema a ce a cikin yunwa. Shi ke da kai kamata mun kai haka, ya kamata mun ni kai haka, to ƙarya ne. Bisayin da zai kai ya marasa wanda yake da kila ka kai ba dama. Kai hancin ka har guda nawa yake? Har guda nawa yake? Biredi na za ku ba. Ni jira na sama dai ka mai gida, a kan biyan biredi na, a biyan. Ba la ilaha illallah nan. Kai kar uba ta kai da abin da za ka mutu. La ilaha illallah Muhammad. Dai na'am ina raba ki da ni kuma baka san na raba ka da kai ba zan nuna maka iyakarka. Kai baka san ni na raba ka da kai ba. Kai baka san ni na raba ka da kai ba. Banza nayi biredi na sai an biya ni biredi na sai an biya ni. Ɗakuna nawa ne a gidan nan 1, 2, 3, 4 saboda masifar ka an rasa samun yan haya an kusa kore mu saboda masaka jika ku na jika ka na biredi na alo danda shege ka fasa dan halatte yanka ni kika ji na jika ka mai gida ni kika yi wa kankan na ma kankan to bari ni One. Dubai. Ni, yes. Ni ka jika. Dubai. Ni ka jika. Yes. Ni ka jika. Ke na jika. Alu. Ke na Allah. Garin Allah da annabi ba ka fasa mun kai. Na ran san manzon lazin neman asara ba za ka fasa mun ko kika. Ni ne kai wa haka. Na jika. Ni ne kai wa haka. Ni din nan ba kowa ba. Ni din nan ko. Na yau. La ilaha illallah. Wannan fa ruwan kashi ne fa na yar makwabta da suka zo suka wallahi ai ma kin ga yar ki kalli kin ga uwar kin ga yar wacce ta zo ta kai ruwan kashin yara ne fa he ma kin ga uwar he ma kin ga yar wallahi kuma wallahi